Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan matsala na ƙiba, sannan kuma da maganin da mutum zai ana amfani da shi wajen rage ƙibansa, sannan kuma da hanyar da zai bi ya kasance ya rage wannan ƙiba tasa. Na farko wannan abun nan in yana ƙayatar da ku, da ku iya mana subscribing na wannan channel namu, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku tura ma 'yan uwanku, sannan ku faɗi ra'ayinku game da shi. Na farko tsarin ya kamata mutum in yana da ƙiba ya kasance yana da tsarin cin abinci, sannan kuma da abubuwan da zai ci a kowane time. Na farko kar ya dai ci abubuwa masu mai a lokacin da ya kusa kwanta bacci, sannan ya kasance yana cin kayan marmari da yawa, su ganyayyaki ko kuma kayan irin su lemu da sauransu. Amma duk lokacin da mutum zai ci ganye ko lemu ko kuma kokwamba ko kankana, ya zamanto su ya fara ci kafin ya ci abinci. Ya zamanto sai da ya ci abinci ne ya ci su a sama, to wannan zai iya samun matsala ta ƙaruwan girman cikinsa, ma'ana cikinsa zai ƙara girma. Sannan mutum ya kasance yana da tsarin cin abinci sau uku a rana, sannan kuma ya tsara me zai dinga ci da rana. Sannan kuma akwai ababai da mutum ya kamata ya rage cin su, musamman kaza. In mutum zai ci kaza to kai ya kuskure ya ci fata na kaza, kuma ya rage cin abubuwa masu kitse da abubuwa masu suga. Musamman abu mai suga a jiki da yawa yakan ƙara ƙiba a cikin sauri. Sannan ya kasance mutum yana motsa jiki, ko kuma a mafi ƙaranci a kowane rana ya yi taku a ƙafansa na tsawon minti 30 yana takawa da ƙafa. To wannan zai taimaka ma jikinsa wajen rage ƙiba, sannan kuma zai ƙara masa lafiya a jiki. Wannan kenan. To maganin da mutum zai harhaɗa yana sha bacin ya bi wannan tsarin ɗin na samun rage ƙiba, na farko shine mutum zai iya samun kamon. In ya samu kamon sai ya samu kusbara da shamar da citta, sai ya samu rabin lemun tsami, sannan ya samu zumansa mai kyau cokali 3, sai ya dafa waɗannan kamon ɗin da kusbara da shamar da citta, ya dafa su kamar shayi. In ya gama dafa su sai ya matse wannan lemon a ciki, sai ya sa wannan zuman cokali 3, sai yana sha sau 2 a rana. Na farko da safe in ya tashi kafin ya ci komai sai ya sha kofi ɗaya, da daddare kuma kafin ya yi bacci ya sha kofi ɗaya. Ya yi wannan abun nan a jere na tsawon wata guda, in sha Allahu zai rage wannan ƙiban nan, sannan kuma ko tumbi ne ya masa yawa zai rage shi. Abu na biyu, mutum zai samu kirfa. In ya samu kirfa sai ya samu kindirmo, sai yana zuba cokali ɗaya na kirfa a cikin kindirmo yana damawa. Kindirmon ne ya zamanto kamar rabin kofi na shayi, sai ya zuba wannan cokalin kirfa guda ɗaya a ciki ya dama, sai yana sha sau 2 a rana na tsawon wata guda. Kafin ya ci abinci zai sha, kafin ya kwanta kuma zai sha. Abu na uku, mutum zai iya samun citta. In ya samu citta sai ya samu lemun tsami, sai ya samu zuma, sai yana dafawa kullum yana sha sau 3 a rana. Zai iya sha kafin ya ci abinci, zai iya sha kuma bayan ya ci abinci, duk yanda ya ga dama. Sai ya bi wannan tsarin ɗin na tsawon wata guda. Abu na huɗu, mutum zai iya samun kirfa da kamon da lemun tsami, sai ya haɗa su ya tafasa su yana sha ba suga ba komai. Yana sha kafin ya ci abinci da minti 15. Haka nan kuma kafin ya kwanta da minti 15 ya sha.
na tsawon wata guda shi ma in sha Allahu in yana bin wannan tsarin zai samu waraka daga wannan matsala tasa ta ƙiba. Abu na biyar, mutum zai iya samun lemon tsami. In ya samu lemon tsami sai ya samu ruwansa mai kyau sai ya matse lemon tsami guda ɗaya a ciki ba tare da ya tafasa ba. Sai yana sha kafin ya ci abinci sau biyu a rana. Na ɗaya kafin ya kwanta bacci, na ɗaya kuma kafin ya ci abinci da minti 15. Ya yi hakan nan tsawon wata guda in sha Allahu zai samu waraka daga wannan ƙiba tashi. Abu na shida, mutum zai samu kamon. In ya samu kamon sai ya samu tafarnuwa. Tafarnuwan ɗin ya samu ƙwayoyi ne ya fasa shi ya ƙirga ƙwayoyi guda 10. Ya samu wannan ƙwayoyin sai ya zuba su a ruwa, ya sa su a kan wuta na tsawon minti 15 suna kan wuta. Daga nan sai ya juye. In ya juye shi sai ya markaɗa shi. Da wannan tafarnuwan da shi kamon ɗin sai ya markaɗa shi a injin markaɗe kenan na wuta. In ya markaɗa shi sai ya tace, sai ya tace sai ya ajiye. Kowanne rana yana shan kofi ɗaya kafin ya ci abinci da safe in ya tashi. Haka kuma ya sha kofi ɗaya kafin ya kwanta bacci. Tafarnuwa da kamon in an yi wannan haɗin kamar yadda na faɗa yana saukar da mutum, ya saukar masa da ƙiba sannan ya rage masa kitse cikin sauƙi. Wannan su ne maganin da mutum zai yi amfani da su a taƙaice wajen rage ƙiba. Ko kuma mutum in zai iya yawan shan ruwa. Sannan ruwan ɗin mutum zai sha wajen rage ƙiba ya zamanto akwai tsari. Kafin ya ci abinci sai ya sha ruwa. Ya sha ruwa sosai sannan sai ya ci abinci. In ya gama cin abinci sai ya sha ruwa. Haka dai dinga yi ya zamanto ruwa ne ya fi yawa a cikinsa ba abinci ba. Sannan ya kasance mutum yana motsa jiki. Sannan ya kasance mutum ya rage cin ƙwai saboda ƙwai yakan sa kitse a kan zuciyar mutum. In mutum ya ɗan hau abu mai hawa ko ya ɗau kaya sai ya fara numfashi. Zan dakata a nan sai wani lokaci.